Haba mai gida yanzu kwana nawa a gidan nan bamu ci shinkafa ba. Kullum sai dai kai ta auno mana garin tuwo yanzu me za mu ci da garin tuwo ni gaskiya ba zan ƙara cin tuwo a gidan nan ba. Ba zan tuka tuwo a gidan nan ba. Idan ba za ka auno mana shinkafa a gidan nan ba ni zan iya tattara kayana na ban maka gidanka. Ya kuda ana ba haka za a yi ba. Haƙuri akan me za ka rinka haɗa ni da tuwo ka rinka bani haƙuri. So kake tuwo sai ya kashe ni tukunna. Ya kake so? Kin ji matsalar ki haƙuri dan Allah. Kin san yanzu rayuwa yanzu. Dole sai an dinga haɗawa da haƙuri. In bayan haƙuri akwai matsala. Haƙuri kullum sai kai ta bani haƙuri. Dan Allah ki haƙuri yanzu. Akwai canjin naira 80 ina a cikin shago na baro. Yan nan je in kawo garin kwaki ke kwaɗa mu. Na san ki da iya kwaɗo wallahi. Aba ya sweetie. Idan ina da yawa ba ko ke ba. Wayo Allah. Yan nan jadi wallahi. Na daɗi. Wayo Allah. Kamar kan tafi wallahi inda kike yin dariyar nan. Wayo. Ai. Bara jin da koyi Allah na. Yasa nake son ki wallahi. Ko da shi akwai farin ciki wallahi. Da Allah ya ubara. Kamar kan tafi wallahi. Shikenan bara jin dawo. Yarinya ce a taƙaice yar Bauchi ce. La ilaha illallah. Aure ala aure. Wai hannu. Allah wani dafa mana duk masu aure Allah dafa musu. Aisha ce na yau dace. Aisha. Amma fa na ji daɗin ganin ki a nan waje. Wallahi na ji daɗin ganin ka kamar na san za ka zo. Me gidan da baya nan ko? Wallahi bayya. Yawwa haka nake so a yi. Wallahi kullum ya ta haɗa ki da garin tuwo. A gidana ina gaya miki kin san wani abinci sunan jama'ata rice. Shi za ki ci har da farfesun kaza kullum. Ya ma sunan garin na Lagos ko? Wanda ake ci a can tabbas kai za ki ci daɗi na gaya miki. Tsabar yare na mu hali wai garin kwaki ya tafi amso mana. Garin kwaki? Garin kwaki da garin tuwo. Na ce maka yanzu ma ya fa. Amma ba za ki ji daɗin kika zo gida. Wallahi ina gaya miki. Ya naga kina kallon nan ku. Waye wancan? Wallahi zan ba yanzu. Wajen ki ki sauri ki sallame shi tunda kin gani ni ne na goban. Ki sauri sallame shi ki zo. Ki sauri kin ji. Ke waye wancan? Kai dai kawai ka rabu da shi. Ina son shi nake ba ka sa kai nake so. Ya za in rabu da shi ko waye shi? Kawai kai na gaya maka ka rabu da shi ni ka san ba wanda. Ya za ina zuwa dan kenan zuwa zan zare mai karfe fa. Dan Allah ka yakuri yanzu ma to je ki zan ce mai ya tafi. Je ku. Kawai ki je ki sallame ya kawai za ki zo da wannan dina. Ya ma ki zo ki da wannan garin ina. Haba me yake? No. Malam, kaga da Allah ware wannan ba gidan ki bane. wadanda ko ne kai. Su waye wa'annan? Kai, kana ga gidan gida. Samarin kawai. Cikin yanzu. Kai. Ina gwazo. Kai ne ka zo yi. Kai ne ka zo yi da za mu tambaya. Ni da matar tawa. Budurwa ta ce ba kana tambayar na kai ka. Budurwa ta ce ba ya kai wani neman mutane wannan ku zan kai ku karba kai. Ni koyo Allah na yaron naman ni da ban dawa. Kai.